al'ummar gari su suke sa 'yan siyasa sata. Kwarai wannan ra'ayina ne, zan kawo hujjoji. Idan kana da wasu hujjojin da suka fi wannan kai ma sai ka kawo naka. Ah, Ba wai ina nufin cewa al'umma ne suke umurta 'yan siyasa su yi sata kai tsaye ba, ba haka nake nufi ba. Amma dai tsarin zamantakewa da tsammanin da ake da shi daga gare su yana taka rawa sosai. Me nake nufi da tsarin zamantakewa? Ko wasu abubuwa da zan iya kawo su a matsayin hujjoji kamar guda uku ko huɗu ko ma biyar, wanda dai na ga za su iya sauƙaƙa in kawo maka. Na farko, ɗan siyasa ana ganinsa a matsayin mai ba da taimako. Abin da nake nufi mai ba da taimako, a al'adance mutane da yawa suna kallon ɗan siyasa a matsayin wani ATM, ma'ana injin zarar kuɗi, ko kuma wani babban mai ba da taimako. Maimakon mutumin da za a gan shi a matsayin shugaba ko mai yin doka ko kuma mai tsare-tsaren raya ƙasa. Ba haka muke kallon su, muna kallon su ne a matsayin ATM wajen neman kuɗi. Idan ɗan siyasa baya bayar da kuɗi a lokacin da ake yin biki ko suna ko rashin lafiya ko makarantar yaran mazaɓarsa, to ina tabbatar maka kallon da ake masa mara amfani ko mara kirki, ko kuma mutumin da bai san ciwon 'yan mazaɓarsa ba sai 'yan uwansa da iyalinsa. Wannan na farko kenan. Na biyu, ita kanta siyasar tana da tsada, akwai tsadar siyasa. Idan mutum yana son cin zaɓe, to yana buƙatar kashe maƙudan kuɗaɗe, kuma kowane irin matsayi ne, tun daga matsayin kansila, ciyaman, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar dokoki, gwamna, ɗan majalisar dattawa, shugaban ƙasa, duk wani matsayi a ƙasar da nake na san cewa sai an kashe maƙudan kuɗaɗe. Saboda yadda za a kashe maƙudan kuɗaɗen, na farko wajen tallace-tallace, za a tallata ka, za ka kai ra'ayinka gidajen rediyo, gidajen talabijin, kafofin sada zumunta, za ka buga fastoti, sannan za ka je ka yi wasu ayyuka na ruba wadda da ba ka yi niyyar yin su ba, saboda kana so a kalle ka a matsayin mutumin kirki. Sannan su kansu masu zaɓen, idan lokacin zaɓen ya zo, za ka tabbatar da cewa ka ba su kuɗin da za su da ka sai kuri'arsu. So wannan dalili ya saka siyasar take da tsada sosai, dole sai ka kashe maƙudan kuɗaɗe. Sannan kuma duk lokacin da ɗan siyasa ya kashe wa'innan kuɗaɗen, kar ku manta, idan ya shiga ofishi, babban burinsa shine ya mai da kuɗinsa da ya kashe. Na farko kenan. Na biyu, ya ci riba. Na uku kuma yana buƙatar rarar wasu kuɗi da zai ajiye gefe saboda takararsa ta gaba. Na biyu kenan. Sannan na uku, akwai matsin lamba daga dangi da abokai, ma'ana 'yan uwa da abokai. Baya ga mazaɓa, dangi da abokan arziki suna sanya wa ɗan siyasa ido sosai. Ana tsammanin kowa a kusa da shi sai ya zama attajiri farat ɗaya. Wannan matsin lambar yakan sa wato mutum ya kasa tsayawa da ƙafarsa, kuma ya kasa tsayawa akan gaskiya. Domin yana tsoron a ce yau gashi ya yi wannan shekarun 4 ko shekaru 8, ya dawo bai azurta kowa ba ko bai taimaki kowa ba, ya dawo hannu wofi. Wannan kenan. Sannan akwai na huɗu, rashin hukunta masu laifi. Abin da nake nufi da rashin hukunta masu laifi, idan al'umma suna girmama mai kuɗi ba tare da tambayar ta ina ya samo kuɗin ba, to akwai matsala. Saboda wannan yana ƙarfafa musu gwiwa su riƙa yin sata. Ma'ana, saboda jama'a suna rera wa ɓarawo taken ranka ya daɗe, mai taimakon talakawa, Allah ya taimake ka, mai ƙaunar mu, jagora, wane ne kai, wane ne kai, a matsayinka na ɓarawo amma an canja maka suna. To a gaskiya al'umma suna tasiri wajen lalata 'yan siyasa, saboda ku kuke kai musu wannan girman kai ɗin, ko da sun sato kuɗi ku je kuna ba su saboda za a ba ku ɗan wasu kuɗaɗe ba su taka kara sun karya ba. To, ko da yake akwai wani ɓangare, ɗan siyasa shine yake da alhakin ƙarshe na riƙe amana, amma dai halayyar al'umma tana matuƙar tasiri wajen karkatar da hankalinsa. To wallahi idan ba mu daina neman kuɗi a aljihun 'yan siyasa ba, saboda matsalar kanmu, muka tsaya domin su yi mana aiki, to ina tabbatar maka 'yan siyasa nan zai yi wahala su daina taɓa kuɗin baitulmali. Zai yi wahala su daina sata. Wannan ra'ayina ne. Idan kana da bambancin ra'ayi kai ma za ka iya faɗa. Oho.